Allah minash shaitanir rajim. Wa innaka la'ala khulqin azim. Haka Allah ya yabe shi, mutane na binne 'ya'ya mata kafin a aiko shi. Sai gashi ya zo da zaman lafiya, sakon da Allahu ya bashi, duk ta'addanci ya kau, kowa ya shiga taitayin shi. Annabi ya samar da 'yanci, kowa a bashi yayi rayuwar shi, shine mafi alkhairin miji a wurin matan shi, kuma yace mafi alkhairin ku shi yafi kyautatawa iyalan shi. Annabi ya fi kowane shugaba, don shi al'ummarsa yake kishi. Ɗaha ya zo da haɗin kai, don haka kowa nashi, babu bambancin launin jinsi, yare ko kuma sashi. Ya ce wanda ya fi kowa a cikinku shine ya fi tsoron mahaliccin shi. Manzon Allah shine ya yanta bayi kuma suka zama sahabban shi. Mu duba Bilal mu ga irin girman ofishin shi, shine mai kiran sallah tun farko daga liman fasai shi. Ga Zaidu ibn Harisa da shi da Usama ɗan shi. Zaidu har ya zaɓi manzon Allah kuma ya haƙura da mahaifin shi. Zuwan annabi Da'if don tserar da mutanen shi, yana kiransu ne su bi Allah, su daina kafirci su tashi. Suka ƙi karɓan saƙon, har ma da jifa suka kore shi. Mala'ika ya zo hallaka su, Ɗaha ya ce a yi afuwa a bar shi. Duk irin cutar da suka yi wa Ɗaha ya yafe su, kuma ya musu addu'a da fatan Allah ya shirye su, neman ko za a samu masu bautar Allah a cikin 'ya'yansu, kuma hakan ta tabbata, don a yau babu arna a cikinsu. Tun annabi yana saurayi, mutane duk sun san ya fi su halaye masu kyau, ko yaushe shine yake taimakonsu, tausayi, gaskiya da amana, duk babu kamarsa a cikinsu. Al'amin, amintacce, duk haka suke kiransa, babu musu. Wannan dalilai ma sun isa a so shi, jinnu wal insu, da aljanu da mutane, kaf annabi ne gatansu, don kuwa shi ya zo da shiriya daga malikil Quddusu. Allah ka samu cikin cetonsa, kuma dukkan umarninsa mu bi su. Koyarwar annabi ta sa sahabbai suka yi shugabanci na kirki, san babu zalunci. Annabi ya zo da cikakken adalci da aiki, kullum yana nema wa al'umma rangwame, afuwa da sauki. Hanya madaidaiciya mafi kyau, san babu miki. Annabi alaihi salatu wassalam shine ya kawar da gunki, babu bautar wuta, tsafi, duk wani tauye hakki. Tabbas zuwan shugaba rahama ne, shine khairul khalqi. Yau a wannan duniya wasu suke sukar ma'aiki, in ba rashin kunya ba, wai wata za a yi wa kaki, ko an tofa yawon ma zai dawo ne ya zama miki. In banda lalacewa, wai annabin rahama shi ake ki. Mai yin wannan ya taɓe a duniya, kuma zai sha wuya gun Allahu sarki.